babu shi a jahar Kano wanda ita ce rigimar mu na fada idan mutanen da ni rabi kuma suke rigima wallahi sai jin ba su hakuri ku yi hakuri ku ci gaba da taimakon jahar Kano ni ba gwamna zan daya in yi ba amma duk mutumin da zai zo ko a party din mu ko ba a party din mu ba ka zo kana cuta al'umma kana kwashe kudade kana dakushe mutane kana kashe makarantu har ka wutan nan da muka zo muke intertutiga da Chalagoj mun bar sama dalar Amurka miliyan 43 cash kai wutan nan ka gama kaji wanda jama'a za su samu aikin yi ko karaya da gwarzo da ina ne wanda suke ba tsikiru ka ba su ba nan gurin ma ba sai ka jawo ta kawo ta Kano ba ai Kano ce duk tsare-tsaren da muka kawo na dam-dam din nan na irrigation yana nan a gurin su sun ki sai yanzu suka dauko aiki na ƙarya yanzu ana magana wai daga kofar mata za a dauko wata gada ta zo ta wuce a je a tashi kasuwar singa saboda za ka kashi kasuwar singa za ka kai zuwa dan goro